matsorata irin dan maimai. Duka a tunanin ku, duk tunanin da kuke yi wannan abu ya wuce haka da kuke tunani. Tunanin da kuke ni ta kowane kuna so sai kun muna abin da kuka dama. Allah ya lazima abubuwan da kuka gama ku sai fi abin da kuke tunani. Kuma yanzu ga hili kuke, ga hilin Allah kuke. Sai abin da ga dama shine kawai za mu duka kusan da abin da ga dama. Da wake sunanka shege dan shege a gare ko to kai dai mai amfani haihuwa ka mai amfani mai amfani haihuwa ka sai gidan iska kai amana kai ka ba ci amana Allah mai amfani kai Allah ya baka amana kai gaban idanun ka kai a ce dan kai ne ce sai gidan mai amfani ka sai gidan kare ciya din iska mai amfani ka da kai da kai ga yadda kai kana ne ka haihuwa wani abun kirki wai kake kana ne kai maza kai ko kuma mata ka mi ka a duniya ba mi ka haihuwa menene kai dan za mu kai hana ma maganar mutane ma magana ma hasan yake ne ke jiya mu ku kiyaye mu wallahi ku kiyaye duk abun da kuke tani wallahi na ya kai da wannan abun da ai abun da ke da kuna ne dai mutum ya labe can wani ya mun abin da ya gida mai bani haushi ko shirin na mugunta abun da ka shirya inda na mugunta wallahi ka kaza tariya kuma wannan sako da yau kaje na bada mai gari dan maimaya ban karamu wato wannan sake maza na sai na subhanaka ya rabbi subhanallah wannan ba bude duk innan motsa da gari dan mai shi ne ka san shi ne babban ci da mu shi ne ke kaddama ni yana abu da abana haushi ni kuma zan yi ne dan ba mutane haushi ni kada yake sabawa ni kada yake sabawa shi ne ke kan gari dan maimaya ban karamu wato wannan subhanallah ko kuma ai shi ne uban naka na san ai in baka jin zahin mai gari da mai kana jin zahin ari ai gayya ba haka ke take ba haka ke take ari shi ne uban ka kai tunani ka sa ka wanda ka tsaya ta diba da ko wanda ka diba a wajen sunanta sai take dan bare ta hike nan muke dai kwainin ka ai inda gaske ne waɗanda ta san suna yi da ita su ke dai a ce dole ɗan ka yi da ita ai ta san wanda take yi ko kuma ta ɗauki kayan mutum ya gani shi kenan da ta ɗauki kayan mutum ya gani sai ta ce to ai kwance tare shi kenan a wuce wajen shi ke dai da kake a ce dan kai ce ni ba da liya nan ka manci ka ba ruwa da kai me ya gama da kai sai zaman gari san girma ni za ka da musan girma uban ka ya ban karamu wata assalamu alaikum